Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In uwa barkamu da wannan lokacin kuma ina muku ma fatan alkhairi da wannan lokacin. A yau na zo muku bayani akan wani application. So kasancewar mutane da yawa suna so su hada waka da kansu ba san yadda za su yi hada waka ba. Kasancewar kwanakin baya na ga wani ya je studio akan zai buga waka sai aka rinka masa wulakanci kala kala wai akan cewa kudin sa ba su kai ba ko kuma a'a iya ta kudin sa za masa. To dan uwa ga wata hanya wadda zaka buga waka da kanka kan da ko inda zaka je ka buga a cikin application ne zaka iya hada waka da hannunka. Da nan algaita da kidodi da komai da a cikin application kuma wanda zaka je kai voice ma'ana sautin murya ka dauki voice ɗinka ka je ka dauko kida ko ka buga kida ko kuma ka je cikin application ɗin ka je ka dauko kida ko kuma ka je ka samu waka wani ka cire iya kidan ka bar maganganun gefe ka dauko iya kidan ka zo ka yi amfani da ita. To am kasancewar idan kai malami ne kasancewar ka san wasu Allah ya masa baiwa ilimi na karatun alkur'ani to suna so suna yin boye suna tura mu al'umma ɗan uwa musulmai saboda suna jin wannan karatun nasu suna samun lada ko kuma kai mai wa'azi ne Allah ya baka basirar wa'azi to ba san yadda za ka yi wa'azi ba haka na tura mu mutane a cikin waya suna amfana to shi wannan application din zaka iya yin wa'azi in ma kai zakir ne zaka yin kasida annabi kana yi ka sa mata kiɗa kai komai ka tace ta yadda ka san an tace ta a studio in ma kai malami ne zaka iya yin karatu ka tace shi kai mai komai yadda ka san an yi a studio in ma ke ɗaliba ce zaki iya yin karatu na Qur'ani ki a waya ko kuma kana da mata ne kana so ka mata waka ko kuma kana so ka mata waka kai ba ta ko kuma kina da saurayi kina so ki masa waka domin ki ba shi saboda ki burge shi ko kuma kai ne kike so ka mabduro ka waka saboda kai ba ta saboda ka burge ta to yan uwa wannan application din zai muku in Allah ya da wannan application din na san cewa wannan application ne wanda ba kowa ma san shi ba kuma application ne wanda yake da matukar amfani in dai ka same shi a cikin wayarka ka duba description din wannan bidiyon zan aje muku wannan link din ku je ku ɗauko shi don kuka ɗauko shi zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi waka kai kuma mai dai wani abin da ya shafi voice za ka yi voice ka tace shi za ka iya yin recording ma'ana voice shine recording kenan za ka yi ka tace shi za ka iya yi ko ka mayar da shi kowa in ma kai mawaki ne yadda za ka kuma babban mawaki a duniya so kasancewar kun ga waka abu ce wadda take karrama mutane Allah ne kaɗai san iya mutanen da suka yi kudi ta sanadiyar waka kuma duniya suka ga karama wa duniya to dan uwa kai ma wannan hanya idan zaka bi ta za ka koma babban mawaki kuma in ma kasida kake so kama za ka koma babban zakirin mai yin kasida in ma malamin mai wazi kake so ka koma za ka koma babban malami mai yin wazi in ma dai wani karatun alkur'ani zaka ne za ka koma babban makarancin alkur'ani kana tura mu mutane musamman ma waɗanda suke da YouTube channel ba san yadda za su yi ba idan bidiyo ba zai yi ba za ka iya yin waka ko wani abu kana dora akan channel ɗinka saboda wasu suna da YouTube channel ba san yadda za su yi saka abubuwa ba to in ma waka za ka na yi dai wannan application din da ya ishe ka komai da komai za ka iya yin waka ka je ka mata bidiyo kai komai da komai ka dora kan YouTube kuma na tabbata za ka samu kuɗaɗen da kai baka tsammani wannan in Allah ya yarda in dai za ka bi wannan application din za ka samu kuɗi da dama kuma za ka inganta channel ɗinka musamman ma a ce kana da channel yadda idan kai za ka sa channel ɗinka saboda mutane ta nan ne za su san ka kuma wannan application din kenta da ko wata waka background din waka to kasancewar wasu ba san yadda za su yi samu background din waka ba dole sai da background din waka kasancewar duk wata waka a duniya za ku ci tana da background wanda wannan background din nan ba wai wani kiɗa ne ba wani background ne dai wanda idan aka yi background din nan idan aka yi waka nan da wannan background nan za ta yi daidai yadda ake bukata to idan muka san yadda za ka yi ka samu background din waka ba to ka biyo ni a cikin wannan bidiyon gobe insha Allah zan dora muku yadda za ku samu background din waka a sauƙaƙe kuna amfani da shi yau to na gode yanzu mu je nuna muku yadda za ku yi application yadda za ku yi amfani da wannan application yan uwa barkamu da wannan lokacin yanzu bari na nuna muku yadda za ku yi ku haɗa waka da wannan application din mai albarka to kun san ita waka abu ce wadda waka abu ne wanda yake da sauki ko kuma in ce wazi ko karatu idan ka yi to ma'ana kamar yanzu waka a ce ka riga da ka rubuta abu ka kuma ka haddace to san samu ne a ce wannan application din ka yi kafin ka yi amfani da shi a ce kana da earpiece idan har ka san waka ce za ka haɗa kuma da kiɗa kai ya kasance a ce kana da earpiece saboda idan ba da earpiece ba babu yadda za ka yi waka kuma da wannan application din saboda shi dama ka'idar waka kun san dama ita waka da application da earpiece ake yin ta idan babu waka babu yadda za a ce an buga maka ka ganga kuma microphone din bai doka ba amma in har da earpiece din kawai iya maganganun ka iya shine microphone din zai doka kuma iya shine zai dace maka ko kuma idan karatu za ka yi ya kasance da earpiece a kunnen ka in ma dai ko ma mai da za ka yi da ya kasance dai a lokacin da za ka yi wani amfani da wani application din ya kasance da kawai earpiece a kunnen ka to yanzu dan uwa dama na muku magana zan ajiye muku link din wani application din zan ajiye muku link din a description sai ku je sai ku ɗauka sai ku yo download din sa a Play Store in kun yo installing din sa a Play Store don kun yi installing
to zai nuna muku wata fuska kamar haka. Gashi nan inda aka rubuta rap music, kun ga wajen nan suka ce rap music, to nan ne zaka taba kamar haka. To idan ka taba application ne sai ka dan dakata, zai dan maka sacin na dan wani lokaci. Idan ya dan maka sacin na dan wani lokaci, to kun ga zai bude maka wata fuska kamar haka. Gashi nan inda suka rubuta, to kun ga nan yanzu sun nuna muku waje uku. Misali nan wajajen sun nuna muku rap mark, nan kuma dream pad. To kun ga shi wannan fa suna nufin idan zaka hada application, wannan idan suna nufin wannan idan zaka hada kida da kanka ne. Misali sai in shiga, idan ni ina so na hada kida da kaina idan ni ina so in hada kida da kaina wanda zan yi amfani da ita, to kun gani nan suka rubuta dream pad. To shi wannan application din da shan misali gashi nan kuna gani, to sai in taba shi kamar haka. Idan na taba shi nan kamar haka, kun gani nan ya bani zaɓuɓɓuka ne da yawa, ga su nan. Kiɗoɗi ne waɗanda zan yi amfani da su. Misali nan idan ina so na haɗa kiɗa, dama ce kai ka iya haɗa kiɗa da waya, ko kuma ce ka san yadda zaka yi haɗa kiɗa da wayarka. To kun gani ni nan wajen gashi, kun gani nan zan iya haɗa kiɗa da wannan application ne. Idan na haɗa kiɗa da shi, sai in je sai in yi voice, ma'ana sai in je sai in yi recording in saka akan wannan kiɗan. Kun ga kuma wannan application din zai tace maka, shi wannan application din zai tace maka voice ɗin ka yadda ka san kai a studio. Ko wannan idan kai nan kuma gashi nan wajajen suka rubuta hip hop, gashi nan suka rubuta hip hop din. To kun gani nan wajajen waƙoƙi ne waɗanda aka yi. Misali nan waƙoƙi ne kala ga su nan, duk waɗanda suka yi hip hop da wannan application ne, nan duk waɗanda suka yi amfani da wannan application din ne na wajajen. Amma fa ba sai in kana da data fa za su maka amfani, saboda in baka da data, idan ba kunna datan wanka ba za su maka amfani ba. Sai ka bayan ka sannan ko me suke nufi nan, kaga ko za ka haɗa gida ko kuma za ka doki abun wani ka yi amfani da shi wajen kai maganin ka haɗa naka. To nan kuma suka ce gashi nan rap mark, gashi nan hada, gashi nan kuna gani da dan wannan din, gashi nan kuna gani da dan wannan din microphone. To sai ka taba shi kamar haka, sai ka ya dan maka sacin na dan wani lokaci kaɗan. Kun ga ya buɗo mana wannan fuskar, sai ya bamu zaɓuɓɓuka ga su nan da yawa. Yace nan wajajen duk kiɗoɗi ne waɗanda za ka iya yin amfani da su. Kun gani gashi nan rap music, kun gani. To kun gani nan duk waƙar da ta mun sun iya yin amfani da ita. Misali ka ɗauka wannan waƙa, kun ji kun ga wannan waƙa ma sun ce kusan su DJ sun hau wannan kiɗan. Wannan kiɗan kun san ce duk wani mai jin waƙa da DJ ya sun yayi waƙa da wannan kiɗan. To kun gani wannan in dai kana wannan application zaka ji kiɗoɗi da yawa waɗanda mawaƙa suke yin amfani da shi. Ga nan kuma wani waje inda aka rubuta, gashi nan waje inda aka rubuta storage. To shi wannan storage din ma'ana abubuwan wayanka. Misali a ce ku kana da wata kiɗa daban, ko kuma a ce kana da waƙa wata wadda kake so ka cire kiɗanta, ka ɗauki kiɗanta ka yi amfani da ita. Kamar ka ga yanzu irin waƙa su kala kyamara wadda su gayunan yan Gombe suke yi. To kun ga su ma ai kiɗan kudu ne, kuma mutane da yawa yan arewa zaka ji suna ɗaukar waƙoƙin kudu, suna ɗaukar kiɗoɗin kudu suna amfani da shi, suna waƙa da shi. Nan gashi nan inda aka rubuta so daga dinnan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, to sai ka tsaya ya buɗo maka wata fuska kamar haka. Bari ya ɗan yi sassin. To kun gani nan waƙoƙi ne kala ga su nan wajen duk kuna gani. Misali nan waƙoƙi ne ga su nan kala. Misali ina son wannan kiɗan. To misali a ce ina son wannan kiɗan, idan zan ɗauke ta, to yaya zan yi in ɗauki wannan kiɗan in yi amfani da ita? Kun ga abu ne kusan in ce wanda idan baka sani ba. To kun ga idan wannan kiɗan tamu, to kun ga wannan ne to shi zan taɓa yin amfani da shi. To amma kusan in ce bari in nuna muku nan wadadan. Misali ta wannan kiɗan tamu, bari in yi amfani da shi. Kun ga wani waje nan, to kun ga wani waje ne inda aka rubuta next. To wannan next din to shi zan taba saboda in yi amfani da shi.
kun gani na taɓa next, to sai ka ɗan dakata ya ɗan buɗe maka wata fuska wadda za ka yi amfani da shi. To kun gani ya buɗe maka next, to sai ka jawo wannan abun nan, sai ka ƙara jawo shi nan. Kun gani abin da dai nake taɓa, kun gan shi nan, wannan abun shi za ka taɓa ka ringa jawo haka, ka ringa jawo haka har sai ka je ƙarshen kiɗan, har sai ka je ƙarshen kiɗan. Idan ba ka je ƙarshen kiɗan ba, to kiɗan zai zo muka a gunce ne, a ƙaramin kenan. To kun gani na wajajen na zo ƙarshen kiɗan kenan. To kun ga wani waje ne inda aka rubuta nan, kun ga ai kiɗan ce misali, saboda in ƙara tantance irin kiɗan da na ɗauko. Kun ga wani waje ne inda aka rubuta alamar good, to sai in taɓa shi haka, kun ga ya nuna mun 7 kenan. To misali idan ya kawo ka waje nan kamar haka, yaya za a yi wannan kiɗan ka yi amfani da shi kai kiɗa da wai, yaya za a yi wannan kiɗan ka yi waƙa da ita? Misali kun ga ai nan wajajen kiɗan ce na ɗauko ta, kun gani nan wajajen suka ce mun next, kun ga ai ga nan wani waje next. To idan wannan next idan shi nake so in yi amfani da shi, wannan next idan na taɓa shi zai mun voice ne. Misali yanzu a ce ina so in yi waƙa da wani application ɗin, ina so ne kiɗa tana tafiya kuma ni ma ina ga ku kuma a'a ina so sai na gama voice ne sannan in zo in ɗora kiɗan. Misali to sai in taɓa nan next ɗin nan. To kun gani gashi nan aka rubuta star recording. To wannan star recording ɗin ga nan wata alama ta alamar recording ɗin. To ita wannan idan na taɓa ta, dama tun haddace waƙa na. Idan kuma karatu ne zan yi, na riga da na haddace karatun da zan yi a kaina. Idan kuma wa'azi ne zan yi, dama wa'azin ko kuma a ce ga nan Qur'ani waje na, ina jan aya ina fassarawa akwai ko ma dai mene dai zan yi dai. To kun ga dama a ce na riga da na gama shirya su. Gashi nan idan ka duba daga nan gefe, idan nan na wajajen suka rubuta recording audio, gashi nan recording audio. To kun ga shi wannan amfaninsa kenan, za ka yi amfani ne da wannan application ɗin wajen haɗa waƙa. To misali sai ka taɓa wannan star ɗin, kun ga yanzu kasancewar ni yana screen record ne, ba zai yi ba a ce yana ɗaukar waƙa kuma yana ɗaukar screen recording. Amma idan kai ne yanzu misali idan zan yi wannan screen recording, to zai mun waƙa. Yanzu misali yanzu yana screen record ne, babu yadda za a ce ga screen record kuma ga waƙa ina yi. Amma kai in sha mata Allah kana zuwa ka taɓa wannan star record ɗin, zai nuna maka inda za ka yi waƙa. Kuma kasancewar idan ka yi waƙa yanzu misali, yau ka kun ga yanzu kenan ya fara amfani wannan kenan. Misali na idan ka yi voice ɗin naka, misali kun ga na wannan music ɗin ba za ka yi amfani ba. Wannan music ɗin kiɗan naka ne. Misali kun ga shi wannan music idan kana so ka yi editing ɗinsa, kamar misali ai za ka iya yin waƙa, ka ji waƙa ta ɗan fi kiɗan, waƙa ta ɗan fi muryar taka yawa. To ga yadda za a yi ka rage ma kiɗan ƙarfi yadda waƙan ka zai fi kiɗan. Misali za ka yi waƙa sai ka ji kiɗan ya fi muryar naka, ya fi voice ɗin naka, ya fi recording ɗin naka yawa, ya fi sa poly kenan. To kun gani nan wajajen suka ce nan audio, kun gani wannan audio suna nufin recording ɗin da kai kenan, ma'ana waƙar da kai ce nan wajajen ita ce anan. Nan kuma kiɗan naka ne nan. Ka gani kamar misali idan a ce waƙa tawa ta ɗan fi audio na waya ta ɗan fi recording ɗina yawa, kun ga sai in bar audio na a full, ita kuma waƙa sai in ɗan jawo ta haka, sai in ɗan bar ta nan ƙasa. To za ku ji ai za ku ji waƙa ta hau nan wajajen duk kamar nan wajajen yadda za ka canza voice ɗinka. Idan kana so ka mayar da abun ne muryar yaro, sai ka yi enable ɗin shi, sai ka jawo shi nan. In kuma kana so ka mayar da shi muryar babba, sai ka ɗan jawo shi nan. In kuma kana so ka mayar da shi sauri da sauri, sai ka ɗan bar shi dai matsakaici dai. Idan muryarsa ƙaramin yaro, to shine za ka ji sauri da sauri. Nan kuma sai ka ce muryar mace. Nan kuma idan kana so ka mayar da abun muryar mace. In kuma kana so ka mayar da abun muryar cartoon, kun gani na wajajen cartoon ne kala gashi nan cartoon kala. Duk cartoon ɗin da ka zaɓa, to nan wajajen za ka iya saka muryar shi. Duk cartoon ɗin da ka zaɓa za ka iya saka. Nan kuma suka ce robot. Idan kana so ka mayar da waƙa muryar robot ne, to sai ka yi amfani, gashi nan inda suka rubuta robot. Bari nuna muku wajen suka ce robot. Kun gani nan suka ce nan kuma baby robot. Nan kuma muryar, kamar yanzu misali ai idan ka kira MTN za ka ji sun maka turancin ba kuɗi. Wannan ai robot ne, muryar mace ne da robot. To misali gashi nan ma suka ce baby robot, nan kuma female robot. Nan wajajen suna nufin muryar namiji
robot kenan, nan kuma muryar mace robot, nan kuma suka ce robot ne kawai baki ɗaya, zaka ji robot kala kala, nan kuma gashi nan kukan tsuntsaye ne da musa, nan kuma murya gwaigwai ce kala kala, nan dai zaka ji muryoyin abubuwa ne kala kala, duk muryar da ka zaba zaka iya yin amfani da ita, ko kuma asalin murya ka ne zaka ga murya kala kala. Misali kamar idan baka so ka sa muryar kowa, to zaka iya barin sa a no gashi nan suka rubuta no ne din nan, to sai ka taba shi, to kaga tunda ka taba shi haka, to sai ka zo nan ma sai ka yi enable din shi, zaka ji duk instance ne da na waka, sai ka dan sassaita waka ka yadda ya kamata, zaka ji waka ka ta hau yadda ka san an maka ita a studio. Kai wannan waka insha Allah wani studio din ma in dai ka za ka yi editing ɗinka mai kyau, to ko wani studio din ma waka ka sai ta fita kyau. Idan ka gama editing ɗinka komai da komai waka ka ta kammala, idan ma voice za ka yi ka gama komai waka ka ta kammala, ga nan wani waje inda aka rubuta, kun ga wani waje nan sai ka taba shi, misali sai ka taba nan, kun gani gashi nan ya ce saving audio, to wannan saving audio din da shi za ka yi. To ba za mu aje muku wannan bidiyo a ƙarshen, anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Wanda bai fahimci ko me muke nufi ba zai iya mana comment, ko kuma ya kira mu a waya ya faɗa mana abin da bai fahimta ba, sai mu ƙara warware masa abun yadda yake.